A yanzu haka an gurfanar da Abdouljabr a gaban kotu tun bayan da hukuma ta kama shi. Yau ce ranar 28 ga watan 7 da aka sa ranar zaman nasu. BBC Hausa sun wallafa hoton zaman inda ga Abdouljabr ga wasu mutane ga wani gandu roba wanda ya wakilci gidan kurkuku na kawo Abdouljabr kotu. Bayan hotunan ba su bayyana wani rubutu ba illa rubuta hakan da suke, ko me yake ciki za mu ji daga baya. Bayan wallafa hotuna a shafinsu na Instagram na Facebook, mutane sun ta comment a kai. Mutane suna murna da hakan saboda kaso 99 cikin 100 na al'ummar musulmi sun tabbatar Abdouljabr yana da laifi, inda aka dinga comment ana cewa hukuncin kisa ne ya dace da shi. Wasu suna cewa alhamdulillah yau ake gurfanar da Hassan ɗinsa a kotu a Kaduna, wato Zazzaki shi ma yau 28 aka zauna shari'arsa, shi ma kuma Abdouljabr gashi an zauna shari'arsa a Kano. Ga dukkan alamu wannan ɓangarori biyun ba su da gaskiya akan abin da ake tuhumar su da shi, domin duk mutumin da aka ce kaso 99 na al'ummar musulmi sun ce ba sa tare da shi, to ba za ta yi a ce shi kaɗai yake da gaskiya sauran al'umma ba su da gaskiya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ba za ta taɓa taruwa akan bata ba. Da haka kalubale ga sauran al'umma musamman malamai su iya taka tsantsan akan abin da za su dinga furtawa. Ku yi subscribe din tashar mu domin samun cikakken yadda zaman ya kasance.